wasa tsakanin Abdulrazaki Bola me na ka sabu ka kallo to da gosi wai abu da rafi da bane kai da rafi da ne nan ba ta isa ka daura hannunka abba lungu ka daura hannunka bayan wannan damban zai fa ake ajo na coronavirus kai na zane ban ga ajo kamar irin wannan ba na zane ban ga hidima irin wannan ba na zane da magana bomba Allah kai kafiya mita da Allah kai kafiya mita da Allah Allah kafiya mita da ruwa ni na kai wani aiki ba za ba ya samu kudi ba su wallahi ne ya ba samu kudi ba wallahi wallahi ya na bari ba samu kudi ba na ga daga Allah yau ne bana Allah ka taba ni wallahi ba samu kudi ba da ruwa wallahi ya na bari ba samu kudi ba Allah ku gure ka shirya abban lungu ka shirya sun hana shi neman matsewa wallahi ta kai bola kai bola kai bola wani hiyarka wani bayan wacan da ya zo na ce ma wai kana wai kuma ba za ka arbana kana musu laifi kana musu laifi babu hadu ko hadu